Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa. Da ko da wasa za ta tambayi wani a cikin gidan ba, haka ta yi ta nan da ita har dare ya yi suka tafi gidansu, wanda a daren za su ɗaga su koma inda suka fito. Washe gari Hauwa ce kawai a kicin tana haɗa musu abin kari. Dadi ya yi sallama ya shigo, sai da ya fara leƙa kicin ɗin ganin Hauwa ce kawai a ciki. Ya ce, Anna ta koma bacci ne? Sai da ta gaishe shi tukun ta ce yanzun nan ta koma ɗakin Anna ya nufa kai tsaye da sallama a bakinsa ya tura ƙofar. Sam Anna bata ji shigowarsa ba, gaba ɗaya hankalinta na ga labaran safe da ake yi a rediyo. Sallama ya sake yi haɗe da shigowa ciki. Sama ta amsa masa, sannan ta sake mai da hankalinta ga rediyo. Waje ya samu ya zauna a nan ƙasa haɗe da lankwashe ƙafarsa. Gaba ɗaya hankalinsa shi ma ya tafi ga labaran. Shiru ya nutsu kamar yadda Annan ta nutsu. Sai da suka gama saurare tukun Anna ta yi ajiyar zuciya ta ce, ai gara a fara alkunutun ko a samu sauƙin wannan masifu. Ni gaba ɗaya a firgice nake da lamarin wallahi. Kan Dadi a ƙasa ya ce, Allah dai ya kyauta kawai. Kashe rediyon ta yi sannan ta ce, abun ya wuce gona da iri fa. Annoba ce kawai ta sauka. Yanzu maganan nan da ake, wai ba a san iyakacin 'yan matan da suka rasa rayukansu ba daga satin da ya wuce zuwa yau. Zaro ido Dadi ya ce, duk kuma sanadin saran macizai? Gyaɗa kai Anna ta cike da jimami ta ce, abin da tsoro wallahi. An ce fa duk mutuwar da aka yi 'yan mata ne ke mutuwa. Can wajen unguwar matasa ma cewa aka yi a gida ɗaya 'yan mata kusan 8 aka tashi aka ga sun yi mushe da safe. Zaro ido ya sake yi sannan ya ce, cap, abin da yawa kam, Allah ya kyauta. Sallama Zulaiha ce ta katse maganar da Anna ta so sake. Dukkansu suka waiga suka amsa sallama. Zulaiha na haɗa ido da Dadi ta ji gabanta ya yanki ya faɗi. Da sauri ta sadda kanta ƙasa. Can ƙasar ranta ta ce, hasbunallah wa ni'mal wakil. Tukun ta ƙaraso ta zauna kusa da Anna. Still kanta a ƙasa ta ce, ina kwana Dadi? Idon shi a kanta ko ƙiftawa baya yi ya amsa, sannan ya ce, har yanzu jikin bai yi sauƙi ba ne? Girgiza kai ta yi ta ce, a'a ya yi sauƙi. Ta yi shiru bata sake cewa komai ba kuma ta tashi ba. A tarbiyyar da suka samu daga wajen Ummi, in Dadi ya zo gaishe da Anna ta kama suna wajen, ba sa zama, sukan ba su waje ne, hakan ya zame musu jiki ma. Ganin bata tashi ba ya sa Dadi ya ce, ya aka yi ne? Kanta a ƙasa, murya a sanye ta ce, Dadi akan maganar Ummi ne. Duk da mood ɗinsa ya sauya jin ta ambaci Ummi, amma ba za ka taɓa lura da hakan ba in baka saka ido sosai ba. Gyara zama ya yi haɗe da gyara zaman hular kanshi ya ce, mene a kanta? Tuni muryar Zulaihat ta fara rawa ta ce, jiya na je can gidan Hajiya Mama, take ce min wai ta kai Ummi ajiya. Dadi bai bari ta ƙarasa ba ya ce, what? Wani irin ajiya kuma? Ina ta kai ta ajiya? Zulaihat ta ce, shine ai zan gaya maka. Bata gaya min ba, sai ma korata da ta. Shine na ce ko za ka taimaka kai ka je, kila ta gaya maka inda ta kai ta. Talati kawai Anna ke zubawa can ta ce, anya matan nan tana so ta gama lafiya kuwa? Dadi kam ya furta kalmar ajiya ta fi a kirga. Jin bai ce komai ba, Zulaihat ta ce, dan Allah Dadi, in har ta gaya maka inda take, ku ɗauko ta ta dawo nan, za mu fi kula da ita sosai. Lalurar ta na buƙatar kula ba 'yar kaɗan ba. Walalo ido Anna ta jin abin da Zulaihat ta ce, ba dai ta ce komi ba, amma da ka kalle ta ka san tana jin tsoro da dawowar Ummin gare su. Rai a ɗan ɓace Dadi ya ce, tashi ki je, zan je in ji inda ta kai ta. Tashi Zulaihat ta fita kicin ta wuce inda take jiyo motsin Hauwa. Kallo ɗaya Hauwa ta yi mata ta ɗauke kai ta ci gaba da aikinta. Ta gefenta Zulaihat ta tsaya ta ce, me zan taya ki da shi? Ƙasa ta ce, ki bar shi, na kusa gamawa, ki je ki huta tunda ba kya jin daɗi. Murmushi Zulaihat ta yi ta bayanta ta je ta rungume ta, sannan ta ce, ki yi haƙuri da abin da ya faru jiya, ba da niyya na mare ki ba, kawai ina so ne ki yi gyara a kalamanki ga Ummi, sannan ki zauna da kyau ki yi tunani. Yadda kai kawai Hauwa ta yi, hawaye na taruwa a idonta. Bayan fitar Zulaihat daga ɗakin Anna, Dadi ya ce, zan je wajen mataccen in ji me ke faruwa. Dafa shi Anna ta sannan ta ce, ka bi komai a hankali Abubakar, sannan maganar saukar da na ce ka bayar a fara mata, na ji baka ce komai ba. Da ɗan ina ya ce, na saka a yi tun san da kika yi magana. Ta ce, to ai shi kenan. Sallama Dadi ya yi mata da niyyar zai je ya yi wanka, daga can zai wuce. Bacci ne sosai a idon Dadi, kasancewar daren jiya sun fita farauta, don sai wajen asuba ya shigo gidan, wanda Allah ne ya tsare shi kanshi jiya da mai gadi ya rotsa masa kai da gora. Yana shiga ya yi kwanciyarsa.
Tun da garin Allah ya waye Ummi ta sadara ta ci gaba da tafiya. Can ta hango wani waje ana sadakar waina. Jikinta har rawa yake ta je ta bulayi. Ai kuwa waina tana zuwa kan yaron da ke gabanta ta ƙare. Ummi na a nan tsaye tana jira a bata amma ba a bata ba. Tsabar yunwa da take ji ma bata lura wainar ta ƙare ba. Sai ma muguwar tsawar da mai wainar ta daka mata ta ce, dalla malama kin tsaya min aka. Baki ga wainar ta ƙare ba ne? Alama Ummi ta yi mata da yunwa take ji. Dogon tsaki mai wainar ta ja haɗe da ɗaukar bokitinta. Bakaitar idon ta Ummi ta yi ta warci 500 daga hannunta ta danna da gudu. Ai kuwa nan mai waina ta kurma ihu barauniya haɗe da bin Ummi a guje. Hankuce mai mutane sun bi bayan Ummi a guje. Can wani ya samu sa'ar ta ɗiyo ta ya sai ga Ummi a ƙasa. Wasu daga ciki suka rufe ta da duka ta ko'ina. Ita dai mai waina inda ta karɓi 500 ɗinta ta ja baya can tana ba wasu labarin abin da ya faru. Da ƙyar wani mutum ya zo wucewa ya kwaci Ummi da ta bugu har gefen bakinta ya fashe. Miƙar da ita mutumin ya yi daga sama har ƙasa ya ƙare mata kallo. Can ya ce, kar ki sake ɗaukar abin kowa, kin ji ko? Ya saka hannunsa aljihu ya ciro 1000 ya miƙa mata. Jiki a sanye idanunta cike da ƙwalla ta saka hannu ta karɓa. Kallon ciwon bakinta ya ce, akwai kemis a can ki je a wanke miki ciwon sai ki karya ta canja. A hankali Ummi ta buɗe baki da niyyar yi masa magana maimakon kalmar godiyan ta fito kawai ta ƙare da fara haushin kare da ya gigita kusan kowa da ke a wajen. Kankace mai gaba ɗaya kowa ya fashe a wajen kafa mai na ci ban baki ba har da wannan mutumin da ya bata 1000 duk suka fashe a wajen. Ganin kowa ya baje ta miƙe hanya ta ci gaba da tafiya. Wajen gab da azahar Anna ta fito harabar gidan za ta tsinki shuwaka. Mai gadi na hango Anna ta nufi wajen shuke-shuken da duk ciyayi sun fito ya arto da gudu ya ce, kar ki shiga nan Anna. Da sauri ta ja baya ta tsaya haɗe da zaro ido ta ce, lafiya? Da ɗan nishin gudu da yayo daga wajen gate zuwa nan ya ce, wallahi jiya na fito wajen gab da asubahi ina rangaɗi na hango maciji na shawagi a wajen, sai da muka fafata sosai Allah ya basa sa'a ya gudu. Dafe kirji Anna ta zabga salati ta ce, maciji a nan ɗin ma? Fashewa da kuka Anna ta ce, nan ɗin ma ba wajen zama ba ne ashe. Dariya na neman ƙwace masa isar da kansa ƙasa ya ce, ai ba abin damuwa ba ne Anna. Mai gidan kawai nake jira ya fito sai in sanar da shi ya bada kuɗin maganin feshin ciyawa a siyo. Da an cire ciyawa shikenan dama ita ke ɓoye su. Anna ta ce, au bai fita ba dama? Ko har ya dawo ne? Mai gadin ya ce, bai fita ba yau ai. Juyawa Anna ta yi ta ce, bari na taso shi da kaina. Ai ba sai an jira har ya fito ba gaskiya. Kai tsaye Anna ta nufi kofar flat ɗin Ummi inda dadi yake, wanda a daidai wannan lokacin dadi na tsugune gaban wannan farar karya tashi yana shafa mata wani abu mai mugun wari akan jan fentin da ke jikinta. Can tsakiyar kan shi ya jiyo sallama da kwankwasa kofar Anna. Ya so ya tsorata, tunawa da yi ko ina a kulle ne yasa ya samu nutsuwar da ya kawar da komi sannan ya fito. Lokacin da ya zo kofar har Anna ta gaji da tsayuwa ta juya. Ganin ba ta tsaye a wajen ya juya. A gaggauce ya shirya tsaf sannan ya fito gaba ɗaya. Maimakon ya je ya ji dalilin zuwan Anna bai je ba. Kai tsaye mota ya nufa ko jira ta yi zafi bai bai ja ya yi gaba. Mai gadi na tsaye a gefe bayan ya buɗe masa gate. Sauke gilas dadi yayi ya ce, ba na so ka bar kowa ya sake fita daga cikin gidan nan kuma kar ka bari a shigo. In ma ta kama dole ka kira ni tuku. Rissinawa mai gadi ya ce to ya labai sannan ya dora da maganar macijin da ya gani jiya. Fuska a murtuke dadi ya ce zan sa a zo a yi feshi. Ya taka mota ya fice a tsiyace. Cike da mamaki mai gadi ke kallon sawun dadi. Ya dan jima a tsaye yana kallon hanyar da ya bi kafin ya girgiza kai ya ce Allah ya kyauta. Ya rufe gate din ya koma ya zauna. Layi biyu ne tsakaninsu da gidan Hajiya Mama. Dadi bai tsaya ko ina ba sai bakin gate din gidan. Cike da isa da nuna takama ya kwankwasa karamar kofa. Yana nan a tsaye har aka zo aka bude. Gaishe shi Malam Bello ba yabo ba fallasa dadi ya amsa sannan ya ce, mutanen gidan na ciki? Malam Bello ya ce, yanzu Hajiya Mama ta fita babu kowa sai Marka. Hannu dadi ya sa a cikin aljihun babbar rigarsa ya ciro farar takarda kar ya miƙa masa. Kai tsaye ya ce, in Hajiya Mama ta dawo ka bata. Yana gama faɗin haka bai jira cewar Malam Bello bai juya ya fita ya bar masa kofar a buɗe. Jujjuya takardar ya yi sannan ya saka aljihunsa ya koma bakin aikinsa. Ummi tun tana ganin hanya da kyau har ta koma ganin hanyar na rarrabe mata gida-gida. Ga dai 1000 a hannunta amma ta kasa tsayawa ta siya abu ta ci. Yunwa da kishirwa kuwa gab suke da yi mata illa. A galabaita take wawwaigawa ko za ta hango shago. Ba shago ko ɗaya banda gine-gine na zamani da ke a layin. Ta ja kafa ta ci gaba da tafiya.
can ta gaban wani gida ta hango masallaci ga kuma famfo a ta gabansa. Jiki na rawa ta karasa wajen famfon dubun da ke hannunta ta ajiye a nan gefe, sannan ta kunna ruwa ta kafa baki. Haka ta buɗe makoshi da ciki ta rinka kwankwadar ruwan nan. Kankace mai ta yi masa mugun sha, nan da nan cikin ta ya hau kulle mata, gashi ya haɗu da yunwa dama. Da ƙyar Ummi ta tashi daga tsugunan da ta yi a gaban famfon, ko ta kan kuɗinta bata bi ba, ta ja can gefe ta gaban gidan da ke da masallacin ta zauna tana dafe da cikinta. Abu kamar wasa ya zame mata gaske. Da ta yunkura za ta tashi sai ta kasa, ga azaba ta addabe ta. Ji ta yi zaman shi ma ba za ta iya ba, ta bingire a nan. Haka Ummi ta yi ta murƙusunta har rana ta faɗi. Sai da aka fara kiran sallar magariba tukun ta ji amarya ta so mata. Nan Allah ya taimake ta, ta kyala shi sosai, sannan ta samu sa'ida har wani baccin wahala ke neman ɗauke ta. Ummi na ji aka buɗe ƙofar gidan da take a rakuɓe jikinsa. Sama ta ji maganar su, sai kuma takun wucewar su. Hadarin da ya gangamo ne yasa suka haɗa sallar magariba da isha. Sil Ummi na nan a yadda take. Sama ta ji ana zungurinta da wani abu kamar sanda. Da ƙyar ta buɗe ido ta miƙe zaune. Kallon mutumin da ke tsaye a kanta ta yi, sannan ta kalli sandar hannun shi. Tsorata Ummi ta yi, gani take tamkar shi ma dukanta zai yi kamar mutanen ɗazu. Mutumin da ganinsa za ka gane mai gadi ne ya ce, "Ke, me kike yi a nan?" Kallon shi kawai Ummi ke yi, so take ta gudu amma ta kasa. Tsawa ya daka mata, ganin ta ki cewa komai kuma tana kallon shi. Rakubewa ta yi jikin bango haɗe da rantsa idanuwanta. Daidai ne sai ga wani dattijo da ba zai wuce sa'an dadi ba, ko ma zai girme sa da kaɗan ne. Ya nufo su, yana karasowa ya ce, "Ya aka yi ne Iliya?" Wanda aka kira da Iliya ya waiga cike da ladabi ya ce, "Wata mata ce yallaɓai." Karasawa ya yi da mamaki ya kalli fuskar Ummi, sai kuma ya kalli Iliya ya ce, "Me take yi a nan?" Iliya ya ce, "Fitowa ta kenan na ganta yallaɓai." Ummi dai na rakuɓe kuma tana jin duk wani abin da suke faɗa. Cike da tausaya mutumin ya tsugunna a gaban Ummi ya ce, "Baiwa Allah, daga ina kike?" Shiru Ummi ta yi, bata ce komi ba, kare mata kalloyi daga sama har ƙasa, sannan ya waiga wajen Iliya ya ce, "Wannan bata yi kama da mahaukaciya ba gaskiya, ko dai kurma ce?" Kai tsaye Iliya ya ce, "Haka ne yallaɓai, ka shiga ciki kawai, zan raka ta hanya yanzu." Dan jimmi yayi sai kuma ya miƙe ya shiga ciki. Nan Iliya yayi ta fama da Ummi sai da ya kai ga kwaɗa mata sandar hannunsa, sannan ya samu ya raraka ta a guje. Sai da suka ɗan yi nisa sannan ya dawo yana mita. Abin da bai sani ba shine yana juyawa Ummi ta yi ta sanda tana bin sa, da yayi kamar zai juyo sai ta laɓe. A haka har suka ƙaraso ƙofar gida. Iliya na juyawa zai rufe gida ya ga Ummi tsaye tana kallon shi. Haba wa, wani gigitaccen ihu Iliya saki haɗe da kwasa a guje zuwa cikin gida. Ummi na ganin ya shige, ita ma ta shige har da aukin sakayo ƙofa. Hajiya mama. Baki saki Hajiya mama muke kallon Malam Bello da ke mata bayani haɗe da miƙo mata takardar. Karɓa ta yi kamar za ta buɗe, sai kuma ta fasa ta yi cikin gida. Sai da ta shiga ɗaki ta gama tas abubuwan da take tukun ta buɗe takardar. Ba sallama ba komai ya ce, "Ni dama na gaji, ki je can ki karata da ita. Duk ma inda kika kai ta, ke kika sani. Dama na taɓa gaya miki cewa zan yi kuɗin da a iya rayuwarki ba za ki taɓa mafarkin samun su ba. Kuma ƴaƴana da kika hana zuwa wajen mahaifiyarsu, ki rubuta ki aje har abada, dama sun gama zuwa gidan nan. Duk da ina da labarin gidan, haƙƙin Fatima ne ba naki ba, ba kuma na kyauta ba. So wannan bai shafe ni ba. Igiyar auren Fatima da ke a hannuna, ita ma na datse su kaf." Abubakar Bala. Hajiya mama ta karanta takardar nan ta fi a irga. Yanzu ita wannan bai ma dame ta ba kan neman Ummi da aka yi aka rasa. Ta shiga tashin hankalin da ta kasa samun nutsuwa tun a daren jiya, sai da ta je inda aka samar mata da nutsuwa. Aje takardar ta yi, sannan ta janyo handbag ɗinta da ta shigo da ita yanzu. Baƙar leda ta ciro nan naɗe da wani abu a ciki. Hijabi ta saka, sannan ta sauka zuwa ƙasa. Sanin kowa a gidan ya kwanta, ya sa kanta tsaye ta nufi kofar can baya da ke kicin. Har ta fita ta dawo ta ɗauki wuƙa, sannan ta koma can inda akwai ƙasa. Ta je ledar hannunta ta aje, sannan ta tsuguna ta haƙa rami mai zurfi sosai, da yake lokacin damina ne ƙasa ta yi taushi sosai. Ciro ƙullin da ke cikin baƙar ledar ta saka a ramin da ta yi, sannan ta mai da ƙasa ta rufe. Akan idon Marka Hajiya mama ta yi komai, ganin ta gama ya sa Marka ta saɗaɗa ta koma ɗakinta. Iwun da Iliya ke kwarmawa ne ya janyo hankali duk wanda ke cikin gidan. Kaf masu aikin gidan suka rinka fitowa a tsorace. Hankali a tashe da cijuwar da akalla za ta kai shekara 77 zuwa da tara ta buɗe kofar bedroom ɗinta ta fito. Ganin babu kowa a falon ga kuma hayanninsu can a harabar gidan ya sa ta karasa da sassarfa. Zagaye ta gansu gaba ɗayansu akan Iliya, har da babban ɗan nata wato Dr. Bashir Salman Funtuwa. Cike da nutsuwa da kamala ta karasa wajen, duk da ita ma ta ɗan tsorata jin ihu. Tana zuwa duk ma'aikatan suka ja baya. Kallon Iliya mai gadi ta yi, ta kalli ɗan nata ta ce, "Ihun me yake yi? Me ya same shi?"
Ido a waje Iliya ya sake yi mata bayanin da ya yi musu. Hankali tashe ce wallahi ma'amma gamu ne. Ni dai tsoro na ɗaya kar a ce matar nan ta shiga jikina. Ya ɗora da ki tambayi yallaɓai ma wallahi shi ma ya ganta. Kallon wanda ya kira da yallaɓai ta ce Bashir wace ce matar da yake faɗa ne. Jinjina kai yayi ce na fito masallaci na ga matar a kofar gida. Ban jin aljana ce. Kawai dai Iliya ya tsorata ne. Cikin tsoro Iliya ya ce wallahi har can na raka ta a guje amma ina shigowa gidan nan na ganta tsaye a bayana. Dr. Bashir ya ce ka tsorata ne kawai Iliya ka yi addu'a kawai babu abin da zai same ka. Ma'amma ce ta fara tafiya bayan ta ce Allah ya kyauta sannan Dr. Bashir ya bi bayan ta zuwa flat ɗinta. Ma'aikata matan ma suka yi ciki suka bar 'yan mazan Iliya na ci gaba da basu labari. Ummi kamtin da ta ga ya shige ita ma ta shigo tana shiga ta waiwaiga neman wajen buya. Dogayen bishiyun da ta hango daga can ta edge ɗin gidan ta nufa da kusan gudu kafin mutanen gidan su fito ta ɓoye a wajen tana jiyo hayaniyarsu hakan nan ta samu kanta da jin wani sanyi a zuciyarta a nan wajen ta yi kwanciyarta har san ruwa ya sauko kowa ya watse daga wajen washe gari. Zulaihat na tsaye a toilet tana goge ciwon ta da ke ta ruwa mai yauki da dan waruwari a haka in ka kalli ciwon zaka ga kamar bai da yawa amma ta can ciki Zulaihat bata san yana ta ci gaba da cin jikinta ba zafin da yake mata duk ya daina sai jefi takan cire tsutsa ɗaya ko biyu haka a jiki. Zulaihat ta ki nuna cizon da Ummi ta yi mata don kar a hana ta zuwa ganin ta shi yasa ta daure take ɓoyewa sai da ta gama gogewa ta sannan ta fito ta karasa can falo inda su Anna ke zaune. Rawar ɗari kawai Ummi ke yi ruwan da ya dake ta cikin dare ya saukar mata da zazzabi mai safi ga kuma tsananin yunwa yadda bishiyin wajen ke kadawa ya sa rawar jikinta yin tsamari daga can ta gefen main building din da ya fi kowanne girma a gidan ta nufa ganin rana ta fito a wajen rabawa ta yi ta kwanta saitin rana ta dukunkuni. Dr. Bashir na fitowa daga wanka ya kashe air condition din da ke aiki sannan ya daɗaga labulen windows tsaye yana kallon Ummi da ke kudindina a ƙasar rana ya kai kusan minti 3 yana ƙare mata kallo kafin ya juya ya ci gaba da shirin shi da sauri don ya kusa makara bayan ya gama shirin shi tsaf ya kashe abin da zai kashe sannan ya ɗauki briefcase ya fito kulle fat ɗin yayi gaba ɗaya ya nufi fat ɗin Ma'amma da shine a can ƙarshe har cikin bedroom ya same ta bakinsa ɗauke da sallama ya tura kofar ya shiga. Salman da ke zaune shi kaɗai yana breakfast ya amsa sallamar abban nasa ɗaya daga cikin kujerun da ke ɗakin ya zauna haɗe da amsa gaisuwar Salma yana shirin tambayarsa amma Amma ita ma ta fito har ƙasa dakta ya sauko ya gaishe da mahaifi. To ƴan uwa masu sauraro yi haƙuri sai mun sake saduwa kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV to ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar